Salai. Na? Ba ita ba ce wrong number ka kira. Ila aure kai. Malam na ce maka wrong number ka kira. Kai garba. Garba, ware garba. Wai kai mahaukaci ne dan Allah baka ji muryar mace ba ne? Ilu. Yawa. Ko kwasa shi a faɗi maka. A faɗi maka saboda wata auren lantana. Ni fa mace ce fa. Baka ga Swale ne fa. Na she Swale yake magana. Baka ga Swale dan uwanka yake magana Swale. Hajiya me ya faru sai faɗa kike ta yi haka? Ranja batakin sai faɗa kike wannan me ya fata miki da haka? Wannan sakarai ne mana ina man magana amma ya tsaya sai shashe shashe yake. Ba ni shi a jaji. Dai na fata ranki. Hello? Araji shine. Kafa uwa Hajiya. Kana so ka she kayan aure amma baka faɗai wa dangi ba? Shashasha. Sanan nan kuma ita ma da kabari da shigi ta haihu tagwaye. Allah ya sa mata albarka. To za mu wallahi sai mun yi raga-raga za mu yi da kai. Allahu akbar. Hajiya ma Allah ya mata rasuwa. Hajiya kuma me da Allah ya kara mata a dauko da Allah dora mata me matsalar mu da ita. Stupid. Ilu kuma abu hada arronci ka koya yanzu me abun kuma magana da gwaron shi.